saboda Allah ba kwaro bai da abokin dan meye kuma abokin dan meye guda gani kai ce shi abokin dan kwaro wani wahu ake amma kwaro sai ya dago ya zata yadda nace kukkan da kwaro ya sare ka sai doki lonwa shi sai ya fita kasa sai ya bai sai ya bai kolot sai ba azu jirgin leda ka ba kuka ita da kuka bai ga wani jirgin leda Allah ya ba kwaro ah kwaro zaka diba idan inna lillahi yanzu ga dai wani dandan wannan wannan dandan da ma kowa san kowa tuturu na bangaren Jamus ah sanari an yi ce bare ma kulli dan bo madan sai kuma ka dan bo lillahi ce sanu ce amman ma ko ce amman ma ko kane ga umar sarki ma ko fa sannan autan mamman